Rabu Master. Ya watsa yan gata duniya bulayi, ya shirya watsa su zuwa ga layi. Kowace rayuwa so ya iya sauyi, kada a kai ni inda ban sani ba. Soyayya ne karatu a makaranta, tun kafin na bukatu da sha'aninta, ciki da na nazartu, daɗi na yau fahimta, ya fi zuma da kantu. Karka kusanta, kowa ya ce ka bar su, kai ne kawai da bai su. Duba a shafukansu, ka san mene so, karka yi tsangwamar su, babu dalili.